sanda. A gaba na suka kashe mahaifinka. Sun bi mahaifiyarka, ba ni da tabbacin tana raye ko ta rasu. Ni kuma na dawo alƙawari. Ba zan taɓa barin ka kai maraici ba. Na san cewa ba ka da gado na. Dan haka na fitar da wasu abubuwa daga cikin dukiyata. Na tattara ƴan uwana na tabbatar musu da cewa na baka halak malak. Wani irin undercover agent zan tura mutumin da ba dan sanda ba. Kai ni ba ni da wani suna da na sani makamancin wannan. Okay? Kar ku sake zuwa mun da magana irin wannan. Idan kuma kuka sake mun magana irin wannan, za ku yi ta aikin ku. I don't know that you are beautiful. Sai da naga kin saka kayan mata tukunna har na gane cewa ma kanki din ya bayyana a jikinki. Jimo, kar ka kuskura ka taba jikina. Wallahi al'azim idan ka taba jikina zai zama ni abu na ƙarshe da zaka taba a rayuwarka. Whether you like or not, today you will be my wife. I must marry you. Yes. Why? Why? Why are you following this motherfucker? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa mamallakin dukkan komai mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke ji a kafafan sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata. Wadda yanzu haka take da reshi a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niamey a jamhuriyar Niger. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta iwasa daga banda namiji ko kuma diyamace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon hanta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki daya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babbar reshin ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Niger kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi.
Wannan cibiya ta Alfuat Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuat Islamic Research Center kamar yadda muka fadi muku a cikin garin Kano muna nan a Zurot Amana Plaza kusa da Shoprite Zurot Amana Plaza kusa da Shoprite a cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi inda a jahoriyar Niger muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.